Ashe dama haka halinka yake baka da hali mai kyau? Kai, zai yiwu ba. Wallahi zai yiwu ba. Yarinyar nan ina son juna da ni da ita. Idan ka ce za ka datse soyayya da take tsakaninmu zan iya shiga cikin wani hali. Tun daga lokacin da CEO ta ce tana son ka, daga lokacin gaba ɗaya ƙwaƙwalwarka ta juya, ka so ma raina mutane, hatta ni komawa kai kana kallo na kamar wani yaron kana kira na your employee. Wannan watakila ma baya ganin girman iyayensa. Shashasha ne, banza ne. Mana kai ka ce kai kokari kai ka bada kai kai barke ma sosai a ƙasa. Mara toka ka dinga watsawa a kanka. Ka fahimta? Tun da kai ka take sai kai auren jari. Sorry Bashir. Ha? Kai? Sunan ka bai kira ba. Gatse. What a disrespect. Kaga, dama ni ban ce maka kayi man laifi ba. Laifin dan uwanka ne ya shafe ka. Ke? Zan sassaba miki ma. Kar ki rena ni mana. Anya yaron nan ba sai na kai shi wurin wani malamin ba ya duba mana lamarin yaron nan. Yaron nan ina tunanin fa akwai jifa tare da shi. Ai shi wannan bai da abin da za in ma jifan da shi ya jefi kansa wallahi. Daga nan kai asibiti da ni. Me za ka miki mu yi asibiti? Gaskiya ina jin sai an gwada jini na. Ko jini na ya hau.